ake tunani bane, sabanin fahimta aka rayuwar kudu ba kazanta bane. Rayuwar kudu rayuwar kudu rayuwar kudu. Bayan kewa kai ka'ida akwai ranzobin kaddara, bada akwai ko babu ba mai haƙuri yana nasara. Kudu sirri ce idan ka shigo a cikin ta ka shahara. Biyar da ake faɗa maka gane sirrin kudu ya gagara. Wani sata yake, wani ko sana'a yake, wani ba sana'ar ba satar shi ɗai bulayi yake. Wani ba ruwansa don yana bariki shi ibada yake. Gashi a cikin barikin amma kuma ya bi dokar waye. Barikin ba hauka bane ba, sakin jiki ba zan yi na sani ba. Hakan naƙi zuwa cikin ta ba kuskure ba, kai dai tsarkake zuciya har gangar ta ba ka ba ka ba shan wuya. Akwai ilimin sanin rayuwa a kudu ba a harkar tsiya. Akwai masu cuta, akwai masu kyauta, akwai masu tsoron Allah ba su halin mugunta. Yarda abun yake ba doka ɗaya ne ba. Ya za a yi ka ɗau laifin wani ni ka ɗaura kaina? Ba zan cuce kai ba, ban ga me zai saka ba. Dan na kasance a kudu sai na yo shagala ba. Ni rainai iyaye ki ibada Allah ya kiyaye. Bayan da Allah bai nan kudu ba rayuwar nan ake ba. Ba za ka sani ba, baka zo ba za ka faɗi ba. Da wuya tunani ya kai ka inda ba can kake ba. Rayuwar kudu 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 rayuwar kudu. Kudu ba ƙazanta ba in har zuciya ka gyara ta, ba rasa cuta ba amma ko ba ga kowa ba. Akwai masu tsoron Allah ba sa shiri da cin zali. Rayuwar kudu rayuwar kudu rayuwar kudu. Bari da ke tunani bane, sabanin fahimta aka rayuwar kudu ba kazanta bane. Rayuwar kudu